العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله من أقول الله تبارك وتعالى ديرايا ميكرام إروانا رانا بالسر من البركة إروانا رانا تجمع يومنا 26 قوة الربيع الثاني هجرة النبي عليه الصلاة والسلام daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445 wacce ta daidai da 10 ga watan 11 na miladiya 2023 cikin waɗannan littattafai da suke niyaba a tsakaninsu ko dai littafin An-Nurul Yaqin wanda muke karanta sira ta sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko kuma wannan littafi wanda zamu tashi a cikin sa a yau na At-Tajul Jami'u lil Usuli fi Ahadith Rasul, littafin da yake da sifilai guda 5 har yanzu muna cikin sifili na 2 kuma zamu tashi akan shafi na 55. shi dai mai littafin ya ɗauko wannan hadisi na manzan Allah ya ɗora ƙa'idar littafin akai hadisin nan mashahuri bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin irtala alaina rajulun shadidu bayad as-siyabi shadidu sawadi ash-sha'ri la yura alayhi atharu as-safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam فأصند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا رسول الله أخبرني عن الإسلام. maganar ba ni labarin musulunci, manzo Allah yayi bayani ba ni labarin imani, manzo Allah yayi bayani ba ni labarin ihsani, manzo Allah yayi bayani ba ni labari akan tashin kiyama. Manzo Allah yace wanda ake tambaya bai wanda yake tambaya sani ba ni labari a bisa alamomin tashin alkiyama. Yace alamomin tashin alkiyama baiwa ta bi uwar gijiyarta, kuma kaga talakawa asalin mutanen da suke talakawa tsirara wanda suke tafiya babu takalma amma sun samu wadata ta ƙarshen zamani suna gasa wajen manya-manyan gininnuka masu tsawo. Daga nan wannan mutum ya tashi ya tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai, kun san wanda yazo wannan yayi tambayar nan? Sai na Umar ya ce muka ce da manzan Allah da manzan Allah su suka sani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mala'ika Jibrilu wanda ya zo muku dan ya sanar da ku addinin ku. To wannan mai littafi na At-Tajul Jami'u lil Usul ya dauko akan maganar al-Islam din, tun daga maganar wato kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalmar tauhidi kenan. Sannan yayi magana akan babi na sallah, ya kawo hadisai, ya magana akan zakka, ya kawo hadisai. Yanzu muna cikin kitabus siyami, wato littafi wanda yake magana akan siyam wato azumi, sannan ai karkare da hajji, sannan kuma ya dora akan abubuwan da za su zo baya. To babin da zamu tashi akai yau babi ne na maganar, tunda magana azumi tazbutu ru'yatul hilali walau bi shahadati adlin, wajabcin ganin wata a ɗau azumi ko a aje azumi yana tabbata koda da ganin wa adali ɗaya ne, koda da shaida ta adali ɗaya ya wajaba a ɗau azumi. Ba ta akai kowa sai ya ga wata kiri da muzu da idansa ba kiri-kiri. A'a, musulunci ɗan wakilci ne, musulunci ya dogara akan haɗuwa akan al'umma su yi abu guda, wato al'itisam kenan, wato haduwa. Saboda haka wannan dausi abin da zai karantar da mu kenan. An Husayn bin al-Harisi radiyallahu anhu kala khataba amiru makkah thumma qala ahida ilayna rasulullah sallallahu alayhi wa sallama an nansaka lirru'yati fa in lam narahu wa shahida adlin nasakna bi shahadatihima, rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi daga Husayn dan Haris, Allah ya kare da a gare shi, yace khataba amiru Makka, sarkin Makka yayi mana huduba.
wane ne sarkin Makka a wannan lokaci? Sarkin Makka a wannan lokaci shine Abdullahi dan Umar, shine Abdullahi dan Umaru, Allah kare da gare su, da yace ahida ilaina rasulullah, manzan Allah ya umarce mu. Ahida maganar umarni kenan, manzan Allah ya umarce mu, shine ahida, ba wai alƙawari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu a tsari na addini, shi annabi ya umarce mu annan saka da ru'ya, mu yi ibada idan mun ga jinjirin wata, kuma mu ajiye idan mun ga jinjirin wata. Ibadar za ta ɗauka azumi kenan na Ramadana da kuma aji azumin da yin sallah idi, ƙaramar sallah kenan, kuma za ta ɗau ibadar aikin hajji kenan, shine abin da wato nan saka mu yi ibada lirru'yati saboda ganin wata kenan, shine abin da yake fara. Fa in lam naraw, ko da mu ga wata ƙarara a sama ba, cewar mutum sai ya ga wata da idansa, wannan ba umarni na manzo Allah ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje al'umma akan al'amru bil ma'ruf, wato jagoranci. To shine anan Abdullahi dan Umaru yake cewa fa in lam naraw, ko da mu ga wata da ido ba, wa shahida shahida adli, in dai masu shaida mutane biyu na adalci sun ga wannan wata, na sakna, kawai sai mai ibadan mu, azumi ne ko kuma buɗe baki ne ko kuma aikin hajji ne, wannan kenan na sakna, sai mai ibada daga nusuku kenan, bi shahadati ma da shaidar su. Shine nan dai mai sharhin ya kawo cewa ahida din nan amara ya yi umarni kenan, wannan saka minan nusuki, daga nusuku ne, ko huwal ibadatu, shi ake kira ibada, ka saumin, kaman azumi kenan, wa hajjin ko aikin haji. Ai abin da yake nufi kala fi gurbati, Abdullahi da Umar ya faɗa a cikin hudubarsa, amara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an nata'abbada idza ra'ayna al-hilala, me ibada mutukar mun ga jinjirin wata, aw shahida adalani, ko kuma adalai guda biyu suka yi shaida, bi annahuma, cewa su waɗannan shaidai guda biyu ra'ayal hilala, cewa sun ga jinjirin wata. Kaga wato haka jumhur suka tafi akai, wato kamar wato al'umma da yawa suka tafi akan haka su malamai. Shine abin da yake magana anan. Wannan hadisi Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi, shi ya rawaito wannan hadisi, Allah ya kare ya dagare shi. Amin. Imam Daruqutni ma ya rawaito hadisin, wasahahu, Daruqutni ya inganta wannan hadisi. Wannan kuwa yana nuna wa kenan ashe duk lokacin da kaga mutum ya wahalar da kansa a addini, to shi ya wahalar da kansa. Yana da kyau duk abin da mutum zai yi a ce yana da wanda ya ta'allaka da shi mai ilimi sahihi, to sai ya zama mutum ya kubutar da kansa daga ya wahalar da kansa, ko dai da jahilci ko kuma da son zuciya. To dukkan su Allah dare mu daga gare su, ko jahilci din ko son zuciya. Sai hadisi na gaba, ar-rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama qala ikhtalafa an-nasu fi akhir yawmin min ramadana faqadima a'rabiyani fashahida inda an-nabi sallallahu alaihi wasallama billahi la ahalla al-hilala amsi ashiya fa amara rasulullah sallallahu alaihi wasallama an-nasa ay yufdiru wa ay yaghdu ila musallahu, rawahu Abu Dawud. Ar-rajulin, daga wani mutum, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga sahabban manzon Allah, ya kawo shi ya jahiltar da ainihin wane ne mutumin. To idan aka ci ar-rajulin aka mutum mubahami, ba a san kowaye ba, to me maganar masu ilimin mustalahu kanikancin hadisai akan cewa an karba hadisi daga wani mutum amma ba a faɗi kowaye ba, sai ce aljahlu bis sahabi la yadurru, dan ba a san sunan sahabin da ya faɗa ba, wannan bai cutar da hadisi ba. Fa innal ashaba, domin su sahabban manzo Allah kullahum udul, dukkan su adalai ne. Saboda haka idan an faɗi sahabi ko da ba faɗi sunansa ba, bai cutar da hadisi ba.
qala wannan sahabin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cayi ikhtalafa nasu fi akhir yawmin min ramadana akwai wata rana daga cikin ranakun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi sabani akan lamarin ganin wata a ƙarshen ramadana wato dab da ƙarshe kenan ana yi gobe sallah ko jibi sallah fakadima a arabiyani sai ga wasu larabawan ƙauye sun zo gurin manzon Allah fa shahida inda annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ba da shaida a gurin annabi sallallahu alaihi wasallama billahi suka rantse da Allah a gaban annabi cewa sun ga wata tunda sun rantse shine la'ahallal hilala wallahi su sun ga wata da idan su mutum biyu amsi ashiya jiya da yamma suka ce sun ga wata jiya da yamma suka ce sun ga wata gashi kuma da safe suka zo gurin annabi suka ce ai tun jiya da yamma mun ga wata kaga a inda suke kenan yau sallah amma gashi su manzon Allah suna azumi shine abin da ya kamata a fahimta manzon Allah da sahabbai suna azumi amma su waɗannan mutane a inda suka tawo sun ga wata tun jiya shine wato abin da yake nuna wa kenan annabi sallallahu alaihi wasallam sai karbi shahadarsu tunda shi aka ba addini fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci mutane ayi fudiru da wannan hantsi manzo Allah ya ce to kowa ya sha ruwa da wannan hantsi kowa ya sha ruwa ba azumi yake ba saboda ya yarda da shaidarsu shine kaga mutum biyu ne kuma daga kauye suka zo kenan idan mutum yace dole shi sai ya ga wata ko wasu jama'a tasu sun ga wata bayan jagorori sun yarda da wannan kaga wannan abu ne wanda yake mutum zai ɗora kansa wahala a addinance saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annasa an yufdiru annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane su ci abinci kawai ma'ana kamar su karya wannan azumin an gane karatun nan yawa tunda sun dawo ne amma gaji ga shi an gauta wa ayyarudu ila musallam cewa kuma gobe za su yi sallar idi ba wai yanzu ba saboda hantsi ya riga ya daga cewa sallar idi su sai gobe amma dai yau ba za su ba su azumi shine abinda wannan hadisi yake nuna shine amsi idan aka ce amsa ana nufin jiya kenan ranar da ta kasance kafin yau amma ana sakinta ma a karin maganar larabci ko izrahin larabci abinda ya wuce ma ko shekara da shekaru ne a ce jiya kamar yadda akwai irin wannan a Hausa ana kiran sojoji yan mazan jiya ai ba jiya alhamis ake nufi ba wanda suke aiki a ƙasa shekara da shekaru da suka wuce yanzu sun yi ritaya to ana kiran su yan mazan jiya to ita jiya asalinta dai kwanan da ya wuce kafin yau to amma ana sakinta da zamani ma wanda ya gabata ko a larabci ko kuma a Hausa ta mu sai ne wato wa bi akhiri yawmin min ramadan a ƙarshen ranar ramadan suka zo ta qawala annasu mutane suna ta kila wa qala suna cece kuce bi ru'yatil hilali an ga wata ne ko ba a ga wata ba wasu sun ga wata wasu ba su ga wata ba kamar da yanda ake da yanzu ba wani abu ne wanda yake farare ba dama an yi haka a zamanin manzo Allah amma kullum abin da ake nema ga mutum ya koma gurin malamai ya yi itikadi da wanda yake malami ne ba faɗan wato na gargajiya kawai na gaji haka ake ba magana ake ta ilimi da waka dogara a malamai saboda haka mutane suna kila wa ƙala walam yashhad wahidun bi ainihi ɗaya daga cikin su bai gani da idansa ba fada a arabiya ne to tunda ana kila wa ƙala an ga wata sai ga wasu mutane guda biyu larabawa kawai sun zo wa shahidan da nabi sallallahu alaihi wasallama billahi kuma suka rantse wa manzon Allah kamar yadda hadisin ya nuna wannan sirri ne annabi ma ra'ayar hilala sun ga wata ashiyata 50 a yammacin jiya fa amara annabi sallallahu alaihi wasallama bil fitri fil hajj take annabi sallallahu alaihi wasallama yace a sha ruwa ko da kwarana ta daga liruhu saboda cewa abin da ya bayyana a yanzu annal yawma min shawwali yau dai ba ranar ramadan bace yau sallah saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama yace a ci abinci wato wani khurujihim fi sabahil gadi amma sallar idi tunda yanzu rana ta daga kaddara an samu zawali to shikenan yanzu sallar idi sai gobe kaga kaman anan ana yazo da sigar kaman an yi qaba'in sallar idi kenan ga tuka ba farilla ba amma saboda muhimmancin ta
bara a ce to ai waɗancan na can garin da sai ga watan tinje su sun yi sallar idin su yanzu su waɗanda sai su yi ta gobe duk da dai sun sha ruwa yau shine abin da wannan karatu yake nunawa na wannan hadisi wanda ya kamata al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu da fahimta musamman a rikicin sabani da ake yi na ganin wata din nan kada mutum ya je ya ɗebi da kanka idan ka bi wani jagora ka tabbatar malami ne muhaddidi yana da hujjoji to wannan irin wannan sabani tun a zamanin sahabbai ana yi amma hakan bata kai inda za a dinga zagin juna ana kafirta juna ana cewa wani fatacce ne ko wani ai sarki wa azumi ba da ake to irin wannan daga saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake to sai gobe za a yi amma dai yau a shahuwa li salatil idi kama taqaddama kaman yanda ya riga ya gabata at-tasrihu kama taqaddama at-tasrihu kaman yanda kurutawa bayyanawa ya gabata fi salatil idi a bayanin sallar idi min wannan magana tun a baya rawahu abu dawud ya rawaito wannan hadisi wa ahmad imam ahmad ma ya rawaito wannan hadisi bi sanadin sahihin da sanadi wanda yake ingantaccen sanadi an ibn umar radiyallahu anhu qala qawa an-nas al-hilala fa akhbartu rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fasama wa amara an-nas bi siyamihi rawahu dawud wa ibn hibban wal hakim wa sahahu wannan hadisi shi ma daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar da mun sha tarihin sa anan mabi takaitaccen abin da zamu gane saurayi ne matashi ne masoyin annabi kuma mai ijtidai da sunnar manzon Allah yakan yi aiki da aikin annabi ko da bai san dalili ba inda ya ga annabi yayi wannan abu to Abdullahi dan Umar a cikin himma yake da kazar ya aikata aikin manzon Allah wannan hadisi daga gare shi yake kala shi Abdullahi dan Umar yace tara annasul hilal mutane suna ta maganganu suna kila wa kala suna kace ne shi alamanin annabi akan ai an ga wata ai ba a ga wata ai an ga wata ai mu me yadda ai mun an ga wata to ai na tare wannan a zamanin manzon Allah ka kauli ba abin sashin su yana cewa samitu anna ba'dhan nas ra'aw hilal ni na ji labarin cewa wasu mutane sun ga wata wala min shahad wahidun bir ru'ya amma wani kuma bai shaida cewa an gani din ba shine dai akan abin da muka yi magana anan shine wafihi abin da nake faɗa anan a cikin takaitaccen bayani a cikin wannan hadisi anna taqawula fi ru'ya mawrusa ashe wannan maganganu da ake na kila wa kalan wala Allah an ga wata wato ta maganganu kaga abin ne ga dajje ma shi abu ne tun a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ana samun wannan to amma ina makoma ina madogara to tunda suna yin haka to yaya za a yi shine abinda Abdullahi dan Umar zai ce to sai nazo gaban manzon Allah fa akhbartu rasulullah ni dinnan inji Abdullahi dan Umar sai nazo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu sai na ba manzon Allah labari shine fa akhbartu rasulullah anni ra'aytuhu na ba manzo Allah nace ni dai da ido na ganshi ya rasulullah kaga anan ana nuna ma ashe ganin wata a mafhumin karatu ba zai yi a ce kowa sai ya ganshi ba kuma duk idanka amma idan mutum aka ce an gani yake dauka daga farko yake dauka sai ran da ya fito gandarere duk mai ido ya ganshi wannan kaga sauka daga kan kaida tunda asalin abin aka yi mutum biyu su gani duk abin da za a ce mutum biyu ne aka ce su gan shi to wannan abin ba karamin wahala ne da shi ba shine abin mafhumi kaga duk girman Najeriya shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa mutane nawa ne mutane biyu ne ashe kenan matsayin mai wahala ne na gaske to ashe ganin wata da ido daman can shari'a ta ajiye ba abu ne mai sauki kowa sai ya gani ba wannan shine akwai ma shaida da za su mutum ɗaya in ya gani a yi azumin mutum ɗaya wanda za mu ci maganganun malamai a kai saboda haka Abdullahi dan Umar da ya ce na gaya annabi anni ra'aytu ya rasulullahi ni dai na ga wata ba fa annabi ne ya gani ba fasama take annabi sai ya azumi annabi ya yi azumi da ganin waninsa to kai ka ce ba za ka yi azumi da ganin waninka ba sai kai ka gani kiri da musu wata rana ka sha azumi kwarai da gaske to shine annabi ya yi azumi wa amara an-nas bi siyamihi
kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci mutane su yi wannan azumi da ganin Abdullahi dan Umaru a cikin wannan hadisi kwarai da gaske akwai abin da yake nuna mana na ilimi cewa ashe shaidar mutum ɗaya a ganin wata ya halatta a ɗau azumi a kudur a yankin ƙasa ta isa a ɗau azumi haka Imam Shafi'i ya tafi akan haka Imam Ahmad bin Hanbali shi ma akan haka yake amma Imam Malik shi yayi itimadi akan ba makawa sai irin ya ta adalai ne mutane biyu sun gani har yanzu dai akwai fahimtar wahalar ganin wata a ciki mutum biyu shine biru ya ta adalai ne au jama'atun mustafibatun ai wannan karatu tun a cikin Ashmawi an yi shi da ganin mutum biyu ko kuma wasu jama'a masu yawa to Imam Malik ya ce shi a fahimtarsa abinda ya dogara ganin mutum amma Imam Shafi'i ya tafi akan ganin mutum ɗaya ma ya dogara da wannan saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan azumi yau kuma mutane su azumi wannan hadisi rawahu Abu Dawud da Ibn Hibban da Imam al-Hakim suka rawace shi Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi عن ابن عباس رضي الله عنهما قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني رأيت الهلال فقال أتشهد أن لا إله إلا الله قال نعم قال أتشهد أن محمدا رسول الله قال نعم قال يا بلال أذن في الناس فليصوموا رواه أصحاب السنن وابن حبان والحاكم daga Abdullahi dan Abbas shi ma dai yana daga cikin abadila na manzon Allah wato bayin Allah gaban manzon Allah kamar yadda sa Abdullahi dan Umaru kamar yadda sa Abdullahi dan Abbas kamar yadda sa Abdullahi dan Amr dan Az kamar yadda sa Abdullahi dan Mas'ud da sauransu su ake kira abadila to shi Abdullahi dan Abbas shi ma yana daga cikin Abdullah na gaban manzon Allah kuma wanda manzon Allah ma ya masa addu'a ta ya san Qur'ani da ma'anar Qur'ani kuma ya san addini fahimtar addini kuma sai da ya zama kogi mai faɗi fasara fihi baharul ma'in sai da ya zama wadataccen kogi la sahila lahu a ilimi yana daga cikin addu'o'in manzon Allah da yawa Abdullahi dan Abbas to wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas Allah kare da gare shi kala yace jaa arabiyyun wani mutum karkara ya zo gurin manzon Allah ila nabi sallallahu alaihi wasallam ko kara ya zo gurin annabi yace da manzon Allah inni ra'aytul hilala ya rasulullah ni na ga jinjirin wata da ido na kaga nan shi ma mutum ɗaya ne fa qala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace atashhadu an la ilaha illallah shin kai musulmi ne ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah qala na'am wannan mutum yace na shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah qala manzon Allah yace da wannan balarabe atashhadu anna muhammadar rasulullah shin ka shaida haƙiƙa annabi muhammad manzan Allah ne kaga shi annabi muhammadin kenan ka shaida annabi muhammad manzan Allah ne qala na'am wannan mutum yace kwarai da gaske na shaida annabi muhammad manzan Allah ne sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya bilal to kai bilal azim fil nas yanzu ka sanar da mutane ka sanar da sahabbai falyasu lalle su dau azumi su yi maza su dau azumi to nan ma karatu ya fito kwarai da gaske anan cewa shi musulunci kullum haɗin kai yake nema ba rarrabuwa ba mutum ɗaya ya zo ya ba da shaida manzan Allah ya yi umarni a haɗe kai a ɗau azumi gaba ɗaya kada mutum ya zama fazi ko shazi wanda ya zama kwantarare musamman ma kwantarare wanda babu wani dogaro na ilimi a cikinta shi ne babban haɗari domin da yawa waɗanda suke ƴar ra'ayin riƙau ƴan uwanmu ƴan ra'ayin riƙau da sai sun ga wata ƙarar a sama ba su da malamai galibinsu wannan wani abu ne mashahuri wanda yake ba abu ne boyayye ba cewar waɗannan ba su cika samun malamai ba malamai ne kawai waɗanda suke ba wanda suka yi bincike a cikin ilimi ba kawai sai a ce ayi haka muka gada to ba daidai ba ne shi musulunci haɗin kai yake nema wal ijtima'iyya da kuma gamayya yana neman haɗin kai da kuma ainihin gamayya kaga ai ko a filin alkiyama maganar haɗin kai ake yi ba wai don an zo filin tashin alkiyama kowa za a kira shi kaɗai ba ne a'a ba wani magana a kira kawai individual a kira ka
abinda Allah ya faɗa a Qur'ani yawma nad'u kullu unasin me gaba bi imamihim a ranar kiyama za mu kira kowace jama'a da jagoransu kamar da yadda kake ganin turawa da yake sun fahimci ilimin addini ko da dai ba aiki suke da shi ba sun yi nutso cikinsa sun fahimci me ake nufi in za a kira local government akwai chairman in za a kirawo mazaɓa akwai kansila in za a kirawo jiha akwai governor sannan kowace su masu jagorancin gwamnati sun fi yadda da ƙungiyoyi yau karka je musu kai kaɗai kawai ka dinga kawo ƙorafi matarka ta yi ko za ka ɗaura auren yaka ko ka tanga ka tare guje kai kaɗai za su tsammanin cutar su ma ka zo yi su sun fi gamsuwa da ma'anar wannan aya yau wani da'u kulla unasin bi imamihim sai a ce ina shugaban samari youth leader kenan ina women leader ina shugaban kaza to wannan a filin kiyama ma haka za a yi to shi sa babbar mafita a addini kada mutum ya faddare shi kadai domin irin waɗannan masu faddare wasu kadai su kansu akwai lokacin da take kacamewa wasu sun gani su ma a cikin zuciya mu mai yadda kaga shi ƙaryatawa ba daɗi kenan saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan ana nuna mana haɗin kai ne kwarai da gaske matukar al'umma ta haɗe kanta to za ta cimma nasara shi yasa ko a tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mutane uku za su yi tafiya to lallai su samu wani jagora mutum ɗaya wanda shine zai ce a yi shi zai ce a bari kuma matukar sun yi biyayya za su ci nasara akan haka saboda haka a yanzu a maganar ganin watan azumi idan dai aka yarda da jagora ya ce a yi ka yarda shikenan in an je lahira hujjar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya dora mu akan jagoranci ne to idan umarni ka bi Allah tabaraka wa ta'ala sai ya dubi karfin bin umarnin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wannan dai karatu ne wanda an sha daga da yawa a baya amma dai kaga anan wannan hadisi na balaraban kauye shine da ya shaida shine fa'amara annabi sallallahu alaihi wasallama bilalan sai manzo Allah ya umarci bilal shine kala ya bilal yace ya bilal azin fin nas fayhila a cikin mutane falyasini lalle su ya azumi nan a sharhi yana cewa taqawalu sun kai kawo sun yi cece kuce sun yi kila wa kana a cikin musashin mutane wani ya ce wa shine hadal arabi wannan balarabe wato rakami na hudu kenan hadal arabi wannan balarabe shine ja'a hadal arabi lin nabi ay ila nabi wa shahida bi ru'yatil hilal ya shaida shine fasta fahama an islami manzo Allah ya ce kai musulmi ne tukuna fa tarafa da ya tabbatar da manzo Allah bil islam cewa shi musulmi ne fa amara bilalan sai manzo Allah ya umarci bilal yunadi bi sawm yace ai azumi la lisubuti ramadana saboda tabbatar ramadana da ya kama bi shahadatul arabi da shaidar wannan mutum ɗaya balaraban kawai wa fihi malam yace a cikin wannan hadisi ijzabu shahadati akwai halaccin shaidar mutum ɗaya ma ta halatta kenan fi zahirin islam a zahirin musulunci wato min zahirin islam daga bayan musulunci li'anna al-asala fil muslimina adala domin asali ne a cikin musulmai gaba ɗaya adalci wa fihi a ciki wa ma qabala da hadisin da yazo kafin wannan annar ru'yata ita ganin shi ganin wata tasbutu yana tabbata da bi shahadatul muslimil wahidi asalin abu daga musulmi ɗaya ne shine musulmi ɗaya wa yatarattabu alaiha wujubus sawmi anan ba iya azumin ramadana ake nufi ba wajibcin azumi ya wajaba da ganin mutum ɗaya wal hajji har aikin haji domin ita ba da kwanan wata take aiki kamar hawan arfa ke da irin su jiban shidan da makamantansu wa alaihi ba'du sahabi wa tabi'ina akan wannan fatawa ta cewa ana daukan shaidar mutum daya akan sa sakin sahabbai da tabi'ai suka tabbata wa ibn al-mubarak haka ibn al-mubarak haka Abu Hanifa ya tafi shaidar mutum daya haka Imam Ahmad ya tafi haka shaidar mutum daya a ya azumi haka Imam Shafi idza kana mukallafan in dai baligi ne
in dai baligi ne kuma adali ne. Wa qala maliku, imam maliku da imam laisu da imam sauri da auza'i da ishaqu suka ce la budda min shahadati adalaini lil hadithain al awwali. Ba makawa kaga dai anan dai har yanzu dai tana iyakar kololuwar abin da ake neman shaidar ganin wata mutum biyu. Har yanzu dai abin yana. To yanzu a cikin Najeriya da take da mutane alal akalli mutum miliyan 200, a cikin mutum miliyan 200 misali idan ka dauki musulmai alal akalli a ce suna da kaso mutum miliyan 120, yanzu a cikin mutum miliyan 120 a ce maka ga wata doka a musulunci amma in mutum birak suka gani a cikin mutum miliyan 120, lallai ganin nan da tsada ku yake. Wala Allah ana fahimtar abin sakon nan. Lallai a ce mutum birak in sun gani a cikin mutum miliyan 120, to a ce mutum biyu in sun gani, to lallai ganin nan ku ba mai sauki bane. Ganin nan ba mai sauki bane. Kuma labudda tun mutumin da yace zai dinga yin azumin karshe na ganin wata a sama, to shi ya tabbatar ba mutum biyu ne sai ga wannan watan ba mutum 1000 ne sai ga wannan watan. Ganin da ake na ƙarshe din nan idan an samu saɓani, to za ka samu kowa ma ya gan shi. To wannan dai kullum mafita ake nema al'ummar musulmai, kuma sau da yawa irin wannan wani sai ya ɗaukan wata azumi da wuri, sai an yi 1 ba shi, sai an yi 2 ba shi, sai ran da za a sha ruwa sai ka dinga jin neman fatawa. Ai wallahi nisan da aka ɗauka kaza ya dinga kawo ƙila wa ƙala, so yake sha ruwa da mutane bayan a farko ya ƙi ɗauka tare da mutane. Kaga wani akwai son zuciya a ciki. Mafi mafita in mutum ya yi irin wannan ya ƙi ɗauka da mutane, in ya tambaye ka me yasa baka ɗauka da mutane ba, in dai baka yadda mutanen farko sun gani ba, to baka isa ka ajiye tare da su ba, sai ka ci kasa da mutanen ƙarshen ka. Za shi ne yawwa, wato wayo kenan ya rage azumin. To wannan shari'a ta musulunci, sabanin malamai kullum ana cewa akwai rahama a ciki, amma a nan yana da kyau mutum ya dogara kamar yadda muka faɗa, za mu dinga maimaita wannan a cikin wannan kuɗa karatu. Lallai malaman da ka dogara da shi ka tabbata yana da cewa a cikin addini. Yawa, ka tabbata malamin da ka dogara da shi yana da cewa a cikin addini. Mutunin Maulana Shehu Ibrahim ya waya mana da kanmu. Haka malaman mu suke, da an ce an ga wata shikenan sai mai azumi. Da an ce an ga wata sai mu ajiye, haka muke yi. Haka muke yi mu. Da an ce an ga wata, malaman mu sun yadda, shikenan sai mu dau azumi gaba ɗaya da sarki. Wasu na azumin sarki, wa ne wa sarki azumi? Wa ne wa sarki azumi? To wannan shi ne dai a takaici. Yawa, za mu ɗora. Amin, amin. A kiyaye wannan. Saboda haka, wato yana cewa ce imamu Maliku da sauran ‘yan uwansa kamar Laisu da Sauri da Auza'i da Ishaqu ba makawa sai daga shaidu guda biyu. Walakin laura'a insanul hilal, to yanzu idan mutum ɗaya ya ga wata shi kadai a Najeriya, ya je gaban sarakuna, tunda muna kan madogaran mazhabar Malikiya ne, domin ɗan adam yana da kyau addinin sai ya dogara da mazhabi, kada ya zama da tsilla yake da ya ji wuya nan sai faɗa nan ya rasa inda zai shiga. To idan mutum ɗaya ya ga wata, kuma sarakuna da malaman da suke tantance masu ganin wata ya zama na mutum ɗaya ne ya ga wata, shi ya gan shi, amma ba a samu na biyu ba, aka ce ba a karɓi shaida ba, gobe ba za a azumi ba, shi fa wanda ya gan shi kiri da mazu sai ya yi azumi. Shi sai ya azumi, kuma idan ya cika 30 ɗinsa, su waɗancan ba su cika ba, in ya sha ruwa bai su kuma fito fili yana cin abinci ba, dole sai dai ya sha ruwan sa koyi.
to wannan shine abin da malam ya dajiya da shi ana ya yi dajiya da haka. Wannan hadisi rawahu ashabu sunan Abu Dawud, Tirmidhi da Sa'i sun rawaita hadisin, Ibn Hibban ya samu hadisin, haka Imam al-Hakim ya samu wannan hadisi. Haka can rakami na 5 din in ka duba zai ce ma Daraqutni da Imam al-Baihaqi ma sun same shi, wallahu a'lam. Allah shine masani. To ga wani karatu kuma mun gama da wannan kausi. Shi wannan kausi da zamu shiga a yanzu ya halatta kowa ya yi azumi da ganin watan garinsu. Ya kamata kowa ya sha ruwa da ganin watan garinsu. Shi ne abin da za a karanta. Kudur, abin da ake kira kudur yankinku, maɓullar ranarku, mafaɗarta, ganin watan ku ɗaya da mutane, to ku yi azumi da ganin watan ku. Ko da wasu gari can suna yi ku ko gani ba, ku sai ku yi da jagoranku. Yanzu dai a dunkule, kamar yadda za a yi karatu a nan, cewa menene bambanci gab tsakanin kudur da kudur. Sai ce, wato, farsaki 24. In dai tsakaninku da mutane an samu farsaki 24 a nan kenan. To, nawa ne farsaki 24? Mil 72. Haka daga nan, daga in wannan karatun ne, ɗan Kano zai azumi yau, ɗan Zare ya ce ba zai ba. Ɗan Kano zai ce zai yi azumi, ɗan Haɗeja ya ce ba zai ba. Shi bai gani ba. To, amma idan har suna da jagora imami guda ɗaya, al'am, to za a yi aiki da faɗarsa a ɗauka gaba ɗaya, aje gaba ɗaya. Menene wato jagora alƙa'idul al'am, al'imamul azim, jagora babba mai cewa a ajiye a ɗauka a yanzu a Najeriya ce. Ba za ka ɗauki maganar wannan kilomita 72 ba. An hutar da kai sai ka ɗauki maganar sarkin musulmi. Ba ma maganar sarkin jiha ko sarkin wani gari. Maganar sarkin musulmi sai ka yadda da ita tunda anan an ce bambancin mil 72 ma to maimakon wadancan suna wadancan da ya samu tafariku to sai a haɗe mutane kamar mu yanzu a Najeriya muna da sarkin musulmi wanda aka nada shi ba wai dan ya fi kowa ilimi ba. Sarkin musulmi ba ana nufin ya fi kowa Qur'ani, hadisi, fiqh da funun na ilimi ba. Musulunci ne ya nuna mana sai da jagora algafta. Karka ce kai tawaye sai a zo a tare rabuwa ana shiƙaƙo ana mushajara da kai. Ai da yawa akwai abin da wala Allah anan ma wani ya san wani abin da sarkin musulman bai sani ba. Misali, ba ma baka su kuma ka zo ka ce ka bi shi ba, kai asuwa zaka ce a dau azumi a haji. To kaga hatta sarakuna ai a cikin sarakunan da suke karkashin sarkin musulmai akwai waɗanda da yawa sun fi sarkin musulmi ilimi. Amma kuma za su jira mai yaci saboda musulunci ba a san tafari ko ba a san kowa ba dai an san Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Misali yanda Allah ya bashi baya da yawa a cikin mutane 100 na duk duniya sai da ya fito daga ciki. A cikin mutane 100 duk duniya a zaɓi mutum 100 iya mutum 100 da suka fi kowa baiwa a duniya Khalifa Muhammadu Sanusi gwamnan banki yana ciki. Don kawo Afirka kuma a zaɓi mutum 2 waɗanda suka fi kowa fahimta da baiwa yana daga cikin mutum 2. Kai in ka san baka wannan baiwar shikenan sai ka gode wa Allah naka ne dan uwanka ne musulmi ne. In kuma ka san hasada sai ka tai shi kuma yana gaba. Saboda haka abin da dai muke nufi ba lalle a ce in jagora ya ce ai wacewa sai ka yi tawaye kai ba za ka bi ba sai dai a bi ka kai bai isa ba shi bai waye ba musulunci bai kawo wannan ba. To shine abin da wannan kaushi zai mana magana yace li kulli qudrin ru'yatun kowane bangare suna da ganin su shine abin da zai kawo yake cewa anan faruyatul hilali fi shami idan an gauta a sham a misali bata nasu dole a ce ta kama mutanen Hijaz sai sun gauta ko sun ga mutanen Yemen sun gauta ko kuma akasin haka li'anna kullu iqlimi domin kowaɗanne yanki na duniya mutane ne waɗanda muhadabun ababen yin ai musu magana ta ilimi ne bima da abin da ya bayyana gare su haka a lokacin sallah ai kaga lokacin sallah lokacin da kuke rana ma a wani gurin dare ne a duniya kenan lokacin da kake tsakiyar dare
ko cikin karfe 3 a wani gurin sannan rana za ta fito musu ko sannan rana za ta faɗi musu. Shi ne abin da malaika yana cewa idan aka kallafa wa mutane cewa lallai sai sun yi azumi da ganin wani bangaren nasu su a lokacin nasu bai bayyana ba. Kaga a nan ma akwai wani karatu da ya kamata a ce an fahimta. Jagorori tare da girmansu da darajojinsu kuma jagorori na addini cewa an yi takalidi cewa lallai Najeriya dole in Saudiya ta ga a wata kawai an gani in ba ta gani ba a gani ba shi ma wannan za a samu sabanin haka. Za a iya gani Saudiya ta gani Najeriya ba ta gani ba saboda akwai tazara. Ana ma magana tazarar kilomita 72 ya magana kilomita wajen 4,000 da wani abu wajen kilomita 4,000 tsakaninku da mutane ba za a iya samun haka. To amma yanzu an riga an zo wani irin zamani na global, zamani na guri guda wanda ko karatun mai Ishmawi yanzu ka ɗauka za ka ga ya samu bambanci da fahimtar addini a yanzu daga cikin Ishmawi kaɗai. Domin mai Ishmawi idan ba a manta ba caye ya kamata a safiyar wayewar garin da ake tunanin wala Allah an ga wata wala Allah ba a ga wata ba, kada mutane su yi saurin buɗe baki har sai in rana ta ɗaga, har sai mutanen ƙauyuka sun shigo. Kamar idan a nan Kano ne ana tunanin yau 29 ga Sha'aban, to washe gari mutane kasi saurin karya kumallo sai su bari kamar 'yan ɗanbatta su shigo. Kuma a lokacin ba ana ma maganar doki ko jaki ko raƙumi misali, sai a saurara 'yan gaya su shigo ko 'yan rogo su shigo ko 'yan gabasawa su shigo ko 'yan tudun waɗannan kade ko doguwa a ce sun shigo. A doki za su ba da labari ai yanzu maganin ganin wata ana gani a social media ma ta ishe ka. Saudiya da ranar Allah kai a nan a can magarba ta yi ƙarfe 3 a nan kana duba sai ga cewa an ga wata a Saudiya. To kaga wannan ana samun taɗauri da taɗaurin zamani. To yanzu gaba ɗaya sai da ya fi kacokan ɗin amanar wannan ikitilafi sai a ɗora malamai ƙwararru da jagororin addini in suka ce a ajiye in suka ce a sauke la tattabi ummati ala dalala. Kuma a yanzu abin da ake kira ko da ganin watan ma a yanzu ya saba da na Saudiya sai malamai wanda aka gamsu karka ce kowa ba da kirki bane. Dan Saudiya da nace ai malaman ne na zamani ne ai ba mutanen kirki. A'a akwai mutanen kirki. Idan ka ce ba mutanen kirki sai a ce sai yaushe mutanen kirki sai ai da akai mutanen kirki sai a da can ma akwai irin ka kuma kai. A da can ɗin ma akwai irin ka kai. To alayi halin wannan karatu namu mafata idan mutum ya yi itimadi da abin da jagororin addini kunzumi suka haɗu a kai, kuma abin mamaki in ka dace an dawo zaman farko za ka samu ko da ɗan ɗariƙa ko da ba ɗan ɗariƙa ba ko da ɗan ba ruwanmu galibi da an bu. Kaga wannan hanya ce wadda take mafi mafita. Karka ce za ka yi ganin kanka da kanka sai ka hallaka kuma ka hallaka. Dan da yawa wasu ma da aka rawa da farko sai ga wasu da rana sun fito suna ta gandara abinci, wai su ina ɗan tawaye ne ai su, kuma da ka bi su irin wannan da Allah wai malamu a gurin wasu a kuka karatu me ka karanta da Allah tsakani da Allah da kake cin abinci da rana bayan an dawo azumin farko dan Allah dan annabi wai malamin ka. Yanzu da suka ga mutum ya kama da fitifi, amma dai muna da malamai kuma mun yadda yawa shi ne abin da yake magana a nan. Hadisin ya kawo an Quraib radiyallahu anhu an Ummul Fadl bint al-Harisi ba'asaduhu ila Muawiyah bi Sham qala faqadimtu Sham faqadaytu hajataha واستهل علي رمضان وأنا بالشام فرأيت الهلال ليلة الجمعة ثم قدمت المدينة في آخر الشهر
فسألني ابن عباس متى رأيتم الهلال فقلت رأيناه ليلة الجمعة قال أنت رأيته قلت نعم ورآه الناس وصام معاوية نعم ورآه الناس وصام معاوية فقال لكننا رأيناه ليلة السبت فلا نزال نصوم حتى نكمل 30 أو نراه فقلت أولا تكتفي برؤية معاوية وصيامه فقال لا هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه الخمسة إلا البخاري. ga wani hadisi wanda in lokaci yayi Allah samu fassara shi amma akwai lokaci ma insha Allah za a wato din rikicin da aka keto a baya inda an nutsu an kalli wannan hadisi to da shikenan amma dai shi ma dai yana dunkula akan jagorancin nahiya ake bi da jagoranci zai iya yiwuwa ɗan Najeriya ya sallah yau ɗan Nijar ice sai gobe bai laifi ba saboda akwai bambancin ƙasa an gane wannan hadisi da Quraibu anna ummul fadl bint al-haris ummul fadl yar haris ba asarru ta aiki Quraibu ila Muawiya ta zuwa Muawiya bi Shami a Sham a ƙasar Sham shi Muawiya yake qala Quraibu yace faqadimtu Shama sai naje Sham faqabaitu hajataha naje na biya abinda ta aike ni in sawo ko in faɗa na isar da saƙonta faqadaitu hajataha naje abin kaga ai ba mata nan tunda ita tana nan Madina ko shi kuma yana Sham amma ce faqadaitu hajataha sai na biya bukatarta suna tare ne a guri ɗaya mun gane sako na kuwa ina masu istilahi da cewa wata mace ta zo annabi ya tashi ya je ya biya bukatar ta sai suka fassara da gurungun duma Allah ya kiyaye mu aka birkita tunanin mutane cewa annabi ya to ga shi wannan Quraibi yace ita ummul fadl tana ina tana Madina ina ta ake shi Sham kaddara mutumin da yake Kano sai wata mace ta aike shi Niger sai ya je Niger din ya sai mata abin da zai sai mata sai ya ga wani abu a can yace bayan na biya bukatar da ta aike ni na biya bukatar ta kawai suke haka tare suke to irin nan qada'ul haja ba haya ma ana kiransa qada'ul haja ko ba babu qada'ul haja aka ce ba mutum yaje ya dubuna ya bawali ko bayan gari ba qada'ul haja suna abun ba amma sai a birkici tunanin mutane da gangan Allah ya kiyaye amin ba ta kace ne bari mu tafi saboda yanayin lokaci da yake kallon mu ji hukuncin da ya fito a ciki yace da na gama biyan bukatar da ta aike ni amma ce hajata ha a can ina can Sham wasu hilla alayya Ramadan sai aka nuna man jinjirin wata waye Allah ko ba haka ba ni ya kaji mu bilil mu yuri amma ina nufin Allah sai Allah ya kaddara ni naga wata da ido na a can Sham kuma nan ga mutanen Madina suna wa ana bi Sham ina Sham fara'aitu hilala sai naga jinjirin wata lailatul jumu'ati a daren juma'a yaushe ne daren juma'a ne ba ran alhamis da dare ba ai shine mashahuri duk da cewa juma'a tana da dare biyu ran juma'a ma da daren juma'a ne amma ga shi a zahiri daren asabar ne to amma wannan na hakika din na gaskiya na hakika yake nufi ran alhamis da daddare suka ga wata a Sham yanzu yaushe ne za su tashi da azumi ran juma'a ke yawwa sai ce a daren juma'a sun dawo azumi sun makadimtul madinata bayan an yi azumi da yawa
sai na dawo Madina, kaga a cikin watan Ramadana ya tafiya kuma bai dauki ma rukusa ba, sai ya dauki wa anta sumu khairul lakum, sai azumin sa. Yace da nazo Madina fi akhir shahr a ƙarshen Ramadana, fasa'ala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya tambaye ni, da Abdullahi dan Abbas na'am, na ga wajen jirin wata mana ina shan wara'ahun nasu, kuma ba ma ni kaɗai ba, an mutane ma sun gani wa samu kuma sun yi azuminsu, an gane yayi wa samu Mu'awiyatu, kuma Mu'awiya haddashi ya kai azumin, kaga sarkin nahiyar kenan, sarkin musulmai na nahiyar kenan, an fahimta? Yawa faƙala sai Abdullahi dan Abbas ya ce lakinna, kaga ko mu a nan Madina, lakinna sai dai mu a nan Madina ra'ayna lailatul sabt, daren asabar muka gani shi, ran yaushe kenan, ran juma'a, kaga ba sai azumi ran juma'a ba sai azumi, amma yanzu a shan an yi azumi ran juma'a, dan ka san abin nan fatinta ba akwai shi. Kaga zaka ce ai wani da yanayin wuta ne, ai ba ka ai ta rigima har dan da fa an yi akan sabanin garin wata. To a gashi a zamanin sabon manzon Allah ta ce ai mu da ran asabar mun ga shi. Kuntu yace fala nazalu da su, saboda haka dan kai anan ka zo azumin ka ya cika, mu yanzu anan fala nazalu nasumu, mu ci gaba za mu da azumin, kai a inda ka gano ka gama naka, a inda ka gano ka gama naka, mu ba za mu daina ba hatta nukumila 30, har sai mun yi 30 auna rawa, ko kuma in mun ganshi a 29, kaga ranar 29 su shi ranar nawa ce 30, don ya gama. In Allah sa sun ganshi 29 an rage musu daya tunda sun ganshi, in ba su gani ba shi dai in yi 30 ba zai kara ba. Ai ba mu da wata mai 31. In ka ji wata mai 31 watan bature ne, wani lokaci kuma ya koma 28 bayan shekara wani koma 28, saboda haka yake mu sai mun cika guda 30 auna rawa, ko kuma in mun ganshi, kaga har yanzu dai auna rawa in mun ganshi. Wa qultu in ji Quraibu sai yace, sai nace da Abdullahi dan Abbas, awala taktafi bi ru'yati Muawiya, yanzu ba za ka gamsu ka isu da ganin Muawiya batun da sarki ne na musulmai, wasiyamihi ka dogara da azumin sa kawai ka sha ruwa. Fa qala la, yace a'a ba lokaci ɗaya muka dauka ba, anan duk mutumin da bai dau azumi lokaci ɗaya da mutane ba to kai yazo kuma yace zai fake da su ya sha ruwa da su lokaci ɗaya, sai dai Allah ya masa ran kuma ya ga wata 29. Haka za a mara na Rasulullah, ya ce ai haka annabi ya umarce mutum da mu gani ba su can sun gani sai su yake da ganin su, kaga shine kausin da likulli qudrin ru'ya, ko wani bangare akwai ganin su. Mu dai ganin mu na Najeriya da fatawar sarkin musulmai da malamai ake magana, mun yi wannan magana mun riga mun gaba. Wannan hadisi marawata hadisai guda 5 da sun rawace shi, amma banda Imam Bukhari. To wane ne anan? Wato Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaici wannan hadisi. Wannan shine dai a takeice inda zamu tattauna. Allah ya ba mu dacewa. Kusakuran kuma da muka yi a cikin addini Allah ya yi. Domin wannan sabani ne wanda an yi shi da yawa. In kai takamaka azumin farko da mutane wani ba shi bane. In takamaka azumin da wani kuma ba shi bane. Amma dai kullum idan mutum yana da madogara da jagorori, to sai kaga man qallada aliman laqi Allah saliman. Duk wanda ya dogara da malami to zai gamu da Allah lafiya. Amma babban gurgun ma baka sani ba, kuma wanda kake itikadi da shi ma bai sani ba. Kaga da uku talibu kullu dalu. Allah ya ba mu dacewa. Za mu tsaya anan, za mu tashi akan albabur rabiu insha Allah. Da fatan mu da mu karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Amin. Wanda ba kuskure Allah ya yafe mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.